an haife ni a cikin wannan gari na Jos, kuma kusan dukkan rayuwata na yi ta ne a cikin wannan gari na Jos, da dukkanin karatuttukan da na yi wurare mabambanta da ake karantar da Alƙur'ani a cikin wannan gari. Kusan ba inda ba mu ziyarta ba domin neman ilimi musamman akan Alƙur'ani. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan kafa ta Rawdatul Huffaz TV, cikin wannan shiri mun yi wani babban kamu inda muka kamo wani gwani daga cikin gwanayen Alƙur'ani da muke da su, wanda za mu so malam ya bayyana mana sunan shi. Sunana Salihu Muhammad Abubakar. Masha Allah. To akarwakallahu, masu kallo da sauraro za su so su ji takaitaccen tarihinka. To alhamdulillah, kamar yadda dai na faɗa, sunana an haife ni a cikin wannan gari na Jos, kuma kusan dukkan rayuwata na yi ta ne a cikin wannan gari na Jos, da dukkanin karatuttukan da na yi tun daga mataki na primary har zuwa secondary, wanda a takaice dai a yanzu haka ni ɗalibi ne a jami'ar Jos yanzu haka domin ci gaba da karatu, kuma wurare mabambanta da ake karantar da Alƙur'ani a cikin wannan gari kusan ba inda ba mu ziyarta ba domin neman ilimi musamman akan Alƙur'ani. Masha Allah, akarwakallahu, kasancewarka ta gwani na Alƙur'ani sannan kuma alƙali na musabaka, shin akwai maluma wanda ka fi tasirantuwa da su wajen haddan Alƙur'ani mai girma? Tabbas akwai maluma da dama waɗanda lokaci ma ba zai bari a ce duka na ambace su ba, musamman kamar malamai da suka karantar da mu a makarantar mu ta mu'assasa, irin su Alhafiz Abdullahi Musa Galadima, su Alhafiz Aminu Yusuf Nuh, da su Sheikh Malam Suleiman, da dai sauran maluman cikin wannan makaranta. Na zaune cikin wannan makaranta kuma kusan har yanzu ina ma aiki a makarantar. To masu kallo za su so su ji ko akarwakallahu ya yi gwagwarmaya ta musabaka ko ya yi musharaka kenan a cikin musabakat da aka yi. To na yi musabaka da jimawa bisa matakai mabambanta, kuma kusan musabaka ta ƙarshe zai zamanto tun musabaka ta biyu ta ƙungiyar Izala, wanda daga wannan ban sake yin takara a musabaka. Kasancewarka ta gwani kuma uba, masu kallo za su so, musamman masu tasowa, ɗalibai da sauran ƙanne da 'ya'ya, cin wani kira da kuma shawari za a ba su sama a cikin wannan zamani da muke ciki mai cike da ƙalubale? To a takaice dai abin da zan yi kira da shi shine, musamman ga masu ƙoƙari wajen yin karatun Alƙur'ani, lallai yana da kyau ya zamanto manufar tun daga mataki na farko mu tsarkake niyoyinmu wajen yin wa'annan karatuttuka don neman yardar Allah, musamman a lokaci da ake gabatar da musabaƙoƙi mabambanta. Kada ya zamanto hadafin yin karatun don yin musabaka ne, idan aka yi haka ba a samu nasara akan abin da ake nema ba, amma ya zamanto karatuttukan da muke yi duka muna yin su ne don neman yardar Allah. Wannan shine babban nasarar da za mu samu tun daga nan duniya zuwa lahira. Masha Allah. To akarwakallahu, ga ka gidan TV na Rawdatul Huffaz TV, shin menene matsayinka, sannan kuma wasu hadafi kuke da shi a wannan tasha ta Rawdatul Huffaz TV? To matsayina a wannan kafa ta Rawdatul Huffaz shine ina mataimaki na trustee committee, wanda kuma akwai abubuwa mabambanta bayan irin wannan aikin da ake gabatarwa domin ɗauko gwanayen Alƙur'ani daga wurare daban-daban. Akwai ayyuka da dama wanda an bayyana su ma tun daga ranar kafa wannan kafa
musamman abin da ya shafi ciyar da alƙur'anin gaba, yin makaranta da sauransu, har ma da abubuwa da mutane suke ta mamaki kamar samun asibiti da sauransu, dai ayyuka da yawa da wannan duka zai kawo ci gaba na addini da al'umma gaba ɗaya. Wannan wato ƙungiya tana da irin wannan manufofi na kawo ci gaban al'umma da addininmu gaba ɗaya. Fatan kuma wannan kafa Allah ya ƙara mata albarka ya kuma ɗaukaka ta fiye da ma yadda muke tunani. Insha Allah, Allah ya saka.